gidan Ɗandola TV. Dubu cu da ɗari biyar da ma guda nan. Ɗaya, biyu, uku, hudu, ɗari biyar. Ɗaya, biyu, uku, hudu, hamsin. Ka alhamdulillah. Alhamdulillah, ai ni bana taimai. Wallahi taimai. Abin da zai yi. La sai wayan. Abin da. Gundura. Sagaje. Mala gundura. Yaya. Lafiya kalau. Ya gari. Lafiya kalau. Ya fama da hakuri. Kai yau da kullum ana fama da. Kai muna fama da hakuri. Ka ji wani hukuncin Allah. Tafiyar nan da nake kai kawai nake tunani. Kai da Allah. Kwarai kuwa. Ni kuma abin da za ga nan da. Yau na tashi ban da posisi. Ina tunanin ta yaya za a yi sama abin sa a bakin salati. A bakin salati. To. In samu abin da zan sa a bakin salati ya je uwa hanji. Ya je uwa hanji. Ya je uwa hanji. A ko kai gaskiya ba ko zaman lafiya a ce dai uwa hanji bata samu wani dan makurdi ba. Akwai matsala. Na tashi ne ba ahu yau. Ko sisi. Ban da ko sisi. To cikin dai ikon Allah. Ni na koshi. Alhamdulillah. Ka gode ma Allah. A koshe nake. Ka gode ma Allah. Kai ma din ina jin ba zan rasa wata mutala ba. Inda ya zace maka. Inda za ta yi maka mutala abin wasa ne? To kuma ka ce shi ke ya ba komi. Ai kuma rauna ce. Ya ba komi. Ai kuma rauna ce. Ba komi. Na gode. Ba komi. Na gode. Allah baka ga kuɗi na ba? Kada lafiya mutane shagi da Allah. Wanda Wanda kuɗi daga nisa kai anan. Kada lafiya da Allah. Ha? Ya dalla gafara. In gwaje mutane ka kawai. Ita wannan fa na riga na baka har abada. Amma fa na zo. Na fa daga ni fa sai kai ne. Kan in ƙari ko nan a hanya hidin da duba kuɗin nan na tisa su lafiya ɗau. Ko dai ka kullo sharri. A'a ba wani maganar sharri. Kuɗi ne. Kai ta duba. A nan dai kan ban gansu ba. Ani kwallace za ka yi ban da naira goma. To ai ko za iya. Kwallace ban da naira goma. Wallahi za iya. Goma ne. Mutane ka bani gata. Mutane ka bani gata. Kai ya lafiya? A lafiya laila bai. A'a wallahi ba lafiya ba. To har kiji ana hainiya ne. Zuwan kama alheri ne. Kai kaman yaya? Kuɗi ne na ciriyo su cir a ajihuna. Eh. Na zo da su. Na tadda wannan bawan Allah muna tare da shi. Bai da ko sisi. Yana jin yunwa. Na ɗauki naira 20 na bashi. Ya ce zai ci marau. To sauran kuɗin su ne na laliba ranka yi daɗe ban fa gansu ba. Kai ka tabbata kai da kuɗin ka? Kai hukuma, ni ban mutala bai ban fa. Ban fa da ko sisi mutala ya ban fa. Kai na gurin sa. Mutala bai bani bukata. Ka tabbatar kai da kuɗi a wajen nan kuɗin na kuma hannu ne. Kuɗi na kaga yan 500 guda 4. Kai Ko? Kai me? Kai me? kan bani. Ya 50 guda 4. Allah ko tsina da mai ƙarya. Dama ita kenan naira 20 na kai. Ka ji kuɗi 2000 da naira 220 ko? Na ba shi 20 din. Allah ko tsina da mai ƙarya. Ka ji muna baki ba. Kai ka bayyana hankali ma. Ka ji muna. Kai ka bayyana hankali ma. Kai ta jama a jonka. Ka daɗe caji a juhuna ni da haƙƙina ai ba maganan wasa ba ne. Sai da ba zan ba kai na shari ba. Mutala ban fa. Amma da billahi lazi muna biki. Ni ga mutalan da ya bani nan fa. Ga mutalan da ya bani nan. Kai ina kuɗin sa naira 2200. Ni fa mutala ban fa. Kan kai daɗe ni fa ban ce ba mutala na bashi ba. Mutalan nan tabbar da ifada ita na bashi. To amma ina sauran kuma daga gida na fito da kuɗi na lafiya na ban tsaya a ko ina ba sai anan bari a ci ko ne siyayya. Kai ta jama a jonka. Shi ba mutalan nan. Kai san bar shi mutunci kenan. Rashin mutunci nan ne. Abin da ya sa ga na ce maka ban da kokwa ba. Wannan kuma a kira ka. Shada la ilaha illallah. Nawa ne kuɗin ka ma? Yan 500 yawa sun fito kawai ka rinka zama da barawo Kawai suka ce guda nawa? guda 4 ne su ma yawa kan ka daɗe kuɗi na sun kai Amma zo da bana miji da lalle. Allah ya ji lana mai ƙarya. kai zama da barawo ba da yadda Dakata ka kuma yi rigima fa. Ka a cira yi muni rigima a cikin unguwan nan. Duk da ce zai rigima wallahi talahi sai suka kai shi office. Kusan halin wayi. Sai tafi ban wani. na gode ranka yadda wannan halin naka ba kyau wallahi ka gyara halinka na gode yana bai Sai gaje ga mutala
zamba cikin aminci. Billahi lazi a garin nan duk uban da na gani sai na buge shi wallahi. Duk uban da na gani sai na buge shi. Kawo ba.